Wannan shine Sheikh Muhammad Auwal Adam wanda aka fi sani da Albani Zaria, ɗaya daga cikin fitattun malaman musulunci a Najeriya. An haife shi a birnin Zaria a jihar Kaduna tun yana matashi, ya rungumi karatun addini da zuciya ɗaya, yana neman gaskiya ba tare da tsoro ba. Albani ya shahara ne saboda tsayuwarsa kan sunna da kuma yaƙi da bid'a. Wannan tsayuwar tasa ta sa mutane da yawa suka ƙaunace shi, amma a lokaci guda kuma ya jawo masa ƙiyayya sannan kuma da adawa. Wasu lokuta baya yin wa'azi don faranta wasu rai, sai don faɗar abin da ya fahimta a matsayin gaskiya. Daga nan ne wahala ta fara. An fara masa cin mutunci, zargi da kuma tsangwama. Wasu kuma sun nemi a hana shi wa'azi. Sau da dama an kore shi daga masallatai, an hana shi amfani da mimbari. Ba haka kawai ba, Albani an sha kiransa zuwa kotu, tsarewa da kuma bincike. A wasu lokuta ma an kama shi, an tsare shi ba don laifi ba sai don ra'ayinsa. Duk da haka bai daina wa'azi ba, bai sauya aƙidarsa ba saboda tsoro ko kuma barazana. Duk wannan wahala ya shata, Albani ya ci gaba da koyarwa, rubuce-rubuce sannan kuma da faɗakarwa. Ya kafa makarantu da kuma majalisu na ilimi, ya tarbiyyantar da ɗalibai da dama da suka bazu a faɗin Najeriya. A ƙarshe dai Sheikh Auwal Albani ya rasu, amma sunansa da kuma rayuwarsa suna ci gaba a rayuwa. Mutuwarsa ta girgiza al'ummar tarayyar Najeriya, domin mutane da yawa daga baya suka gane cewa sun rasa malami mai jarumtaka da kuma gaskiya. Darasin da rayuwar Albani ta koya mana shine faɗar gaskiya na da tsada, amma kuma sakamakonta yana da daraja. Sunana Muhammad Abdulrashid Sarkin Kebbi, ni ne muku bincike kaɗan daga cikin tarihin Sheikh Auwal Albani Zaria. Shin me za ku ce? Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, kuma Allah Ubangiji ya sa can tafi masa nan.